ya koma daga baya. Kyamararka in dai ba iPhone 12 Pro Max ba ne, ba ma so ka ɗauki hoto da ita a nan. Shi ne gaskiya. Yawa mun gode. Don Allah. Ana mai shekara wurin a baka. Abin ana mai shekara wurin a baki. Ana mai shekara wurin a baki. Wannan bane ta sai wannan. Amma da Allah jama'a mu zama shaidu ni dai na san da naji ba shi ba saboda haka ba shi zan ba kuɗi wanda suka zama a fim din ma na farko a siyasan ma kuma kai kuka taro mutane muna da kyau. Ku danna mana subscribes kana ku danna alaman kararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Kar ku manta, Cigari Film TV.